sha wahala komai ba wa kawai ne na rantsi Allah rantsi kai Allah kuwa ya na gan ku da jika garin zamu bari wallahi sai tsaya garin kaga yi shiru malam ya na ganka da kuɗaɗe a wannan yanayi kai aiki ne mai sauki kaga gari zamu bari fa garin ne ku da ba ku je ko ina ba wala ku je ko ina ba harkar ni ma ta samu cikin sauki muna jinka yawa gidan Audu Tsanci da ku je wai mu gani kuɗin gaske ne ba na ganye ba kai kuɗin gaske ne akwai su dama da yawa haka ji wannan nawa ne nawa ne bari ma ku gani muku bayani Allah mu ce kana mana bayani zan muku bayani aya zan muku bayani da a ce ka ba mana wayo zan muku bayani mun yi shiru ina jin aiki ne mai sauki zaka je kotu ka rantse da Qur'ani cewa an yi zabe lafiya a baka 20,000 a gidan Audu Tsanci ni ma ka naje ka bani 20,000 20,000 k ake bayarwa ina ga ma yanzu abin da nake so ka gane na fi son ka fito da su in ke kallon su a'a ba su aljunno mu tafi bai Allah zo mana ai na ga ke alamun ke ma kina bukatar kuɗi ko ba ki bukatar kuɗi ne kin biya kuɗin makarantar ki nuna mata ta zama ƙarfin ƙarfin gwiwa ta ji ƙarfin gwiwa nuna mata kina me kika ce dan sake wayo Allah wayo shiru ga ya mata ina ta fama kin ga wannan kuɗi kin ga wannan 20,000 ne cash 20,000 cash 20,000 cash ake badawa har da 500 ma na adesi muje shayin zuma gani ina za ku je za mu je akan kalla da alaji a dan saurina na ganka da jakka ya akai wallahi akrama kallahu dama wai neman kudi zamu tafi ne yake ce mana wai zamu je mu yi rantsu na samu musu aikin yi ita kuma kaga wancan wallahi kudin makaranta ce bata biya mana je dan kai ta gidan Audu Tsanci a bata 20,000 ta daba Qur'ani kai dan alaji ka ji tsoron Allah ke haka ne haka ne wallahi mu ma ka ga mun zo da kai haka ne ai muka ire dakata anan ina jin ku ai kun zaci ban ji me kuke cewa muka da to billahi allazi ku ji tsoron Allah wallahi duk wanda ya je ya karɓi kuɗi ya rantse da ƙarya ya rantse akan ƙarya ba kwa tunanin ke baki biya kuɗin registration ba kyauta kuke karatun yanzu an saka muku bala'i kala ki je ki rantse akan ƙarya yanzu ana yaƙi da cewa ana so a samu free education din amma za ku ƙara ɗaukan kanku ku je ku rafta ku sa jihar nan a cikin bala'i ku sa al'umma a cikin bala'i to wallahi ka kuka da kanka dan alaji wallahi ka kuka da kanka amma in ka yadda in baka yadda ba nan gaba za ka ce ya sai yadi ya gaya mu bari kana so Allah ya karba addu'a ka sosai ma kina so Allah ya karba addu'a ki sosai ma ina so ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bada misali a cikin hadisin arba'una hadisi na 10 ya bada misali da wani bawan Allah na'am sun mazakarar rajula ya ambaci wani mutumi yudilu safara yana tsawaita tafiya ash'asa akbara jikinsa yayi kura ya muddi yadahi ila samai yazo yana daga hannayensa zuwa sama amma sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yace wa mat'amuhu haramun wa masharabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa qutiya bil haram fa anna yustajabu lahu ku duba wannan abin da yake ci haramun ne abin da yake sha haramun ne tufafinsa komai nasa haram ne to in yi addu'a da ya zan amsa masa inna Allah ta'ala dayyibun la yaqbalu illa dayyiban in kana so ka tafi a babun badilu ku je ku yi to ni dai na ga muku gaskiya in kuna so ku gama da duniya lafiya wallahi ku guji shaidan wallahi Allah ya tsine duk wanda zai je ba wallahi kun ji to mu dai dama mai hani da mumuna ne umarni da kyakkyawa ya rage na ku ni dai babu ruwa amma islamiya ko me za ku ni da shi gashin shi shaida ne ni ba ruwa na ni dai na fita mun gode wallahi muna islamiya duniya za ta gaya muku in ma ku ji ba dan Allah ku ya kun ji abokai na Allah ke hanya kun ji sai kun dawo wallahi na fasa zuwa je ni ma halak na yi nan je ni ma halak mun koma wallahi Allah arama kai dan alaji na wallahi na je na da ni dai na riga na ga arama na je na wallahi zan zo saka waye ji a gaban ka wallahi dinga biya mun na rantsa ba da Allah arama zan dawo islamiya ya sai kaga wannan wa'azi ka mun wallahi tallahi ya shiga jiki ai ba yanzu zan gane ba ka canza zan gani nan Allah sai in ba dan zo saka waye ji Allah baka izin ka na wallahi izu biyu ina ne izu biyun dan da zo da sai ni dai ba ruwa na wallahi na je na duniya kenan wallahi na je na dai ba ruwa na wallahi sai ji zan zo dan dawo islamiya alhaji na san rantsuwa kafa zan dawo islamiya sai ji la dan dawo miliyan 50
miliyan 200,000 na je wani kotu na ba da shaida ga an ce za a bani shago ma a kofar gidan zu ba a bani ba wannan abin da suke yi bai kamata ba na je kotu ma da ba da shaida dama alƙawarin ƙarya akan bai kamata. Wannan ya na ganta kuma fesfe da ita amma kuma na ga alamu dai ta cika alamu. A inda ta je aiki wai an yi zaɓe lafiya. Ita ta bada wannan shaidan? Ita ta bada wannan shaidan ai. Ita ta bada wannan shaidan. Da ma ta gani. Ki je kotu ki rantse da Qur'ani cewa an yi zaɓe lafiya kuma bayan ki san ƙarya kike yi. Wai ta bada wannan shaidan? Tace dai yanzu ba gashi nan irin da ba ai malam yayi gaskiya. Malam ya sai da ya faɗa mana gaskiya ce ka daina bin kar ka je ka rantse da Qur'ani kai ƙarya. Qur'ani ya ta ci ka wallahi. Qur'ani ba wasa ba. Ina tosaya ba Allah da. Ba to sa irin. Allah ina tosaya mata wallahi. Yanzu kudin da aka ce za a bata a gaddara an bata kudi yanzu to me za su mata? Allah sarki ke ga kidan an miki alƙawarin shago an miki alƙawarin kuɗi gashi kuɗin ba zai miki amfani ba. Wayyo Allah na wallahi na tosaya miki bai Allah Allah ya yi miki wani musiba ko da ke ka kanki ai. Haka ake son ai. Ai yanzu abun ya zama aya. Duk wanda ya ganta yanzu ai dole zai dau darasi. Gaskiya ne wallahi. Ai shi sa idan tsuwa kan ƙarya babu kyau. Wanda ka je ka rantsa kan gaskiya ka yi ka faɗa gaskiya na sani ban sani ba. Shi ne mafi amma ka je ka yi aikata irin wannan mummunan aiki wallahi to zai